Assalamu alaikum masoya, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan sabuwa tasha tamu ta YouTube, wacce muka mata take da Ummu Nasma Hausa Novels. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Za mu dinga kawo muku littattafan Hausa na marubuta daban-daban. A yanzu ina muku albishir da cewa za mu kawo muku littattafai guda biyu, Gudu a Jeji, wanda Zahra Abdul ta wallafa, wato Momin Ahala. Sai kuma littafin nan, wannan shahararren littafi mai cike da nishaɗi, ban dariya da kuma faɗakarwa, wato ta Mai Gari, wacce Khadija Usman ta wallafa. Ku dai ku danna mana like, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu.